أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. a daren jiya 16 ga watan July 2025 cikin dare muka je Isra'ila ta kai wa SIRIYA hari a defense headquarter nata. Kuma wannan ba abu ba ne wanda yake sabo, kusan abu ne da za mu ce sananne, duk da a yanayin yadda yakin abubuwan suka zo, to wannan sabon yaki ne aka kirkiro. Sanin kowa ne ƙasar Siriya da kusan tana ƙarƙashin ƙasar Iran ne, suna tare da Iran, amma kwatsam waɗannan Amerikawan suka zo suka matsa sai da suka ɓarar da gwamnatin shugaban ƙasan da ke mulki suka ɗaura nasu. To abin mamakin shine yanzu nasu ne suke yaƙa cewa dole sai ya sauka daga kan karagan mulki. Shin me ya haɗa su? Laifin me ya musu? Na farko dai daga cikin abin da al'umma suke hasashe shine lokacin da ake yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran ya yi shiru bai ce komai ba, kuma duk da kowa ya san yaransu ne, su suka ɗaura shi, su suka goya mishi baya. Kuma abin da nake so ƙasashen musulman nan su gane kenan, shi fa ba Yahuda wannan ba abin da za ka yi ka iya musu, ba abin da za ka yi ka iya ma waɗannan Yahudawa. Duk abin da ka yi a duniyan nan, duk biyayyen da ka yi musu, tauron da ka yi musu abin da ba daidai ba, dole sai sun fito sun yaƙe ka. Yanzu ka je ba su suka ɗaura shi a matsayin wanda zai musu biyayya, ko ba wani bijire musu yayi ba, a'a kawai yanzu haka kawai kai tsaye sun je sun kai mishi hari a defense headquarter, ma'ana dole sai ya sauka. Yanzu duk wani ƙarfi na shi suna neman su ruguje. Kawai don mene bai fito fili ya nuna yana goyon bayan Isra'ila ba, saboda haka suna tunanin akwai wata ƙullalliya, kawai shi yasa suka je suka kai mishi hari, wanda yanzu a wannan halin da ake ciki a wannan yanayin, waye kuke tunanin zai taimake shi? Kuna tsammanin Iran za ta fito ta taimake shi bacin ya ga ana yaƙanta bai ce komai ba, bai kuma fito ya tallafa musu da wani abu ba? Kuna ganin za ta fito ta taimake shi? To abin da waɗannan Yahudawan suke ta yi kenan, su rarraba kawunan ƙasashen musulmai, su ƙulla wannan sharrin, su ƙulla wannan sharrin, su ƙulla wannan makircin. Duk irin wanda goyon bayan da kake ba su, ran da suka zo suka kawo wani umarni ko wani doka ka ce ba za ka bi ba, to wallahi ba su da kunyan, ba sa iya tuna halasci, za su karya duk wani alkawari da yarjejeniya da ke tsakaninku, kuma za su dawo su yaƙe ka. Wannan shine mafi girman rashin mutuncin Bayahudi da magoya bayansu kenan. Ko kuma a baka umarni ka tsaya sanya ba kai musu abin da suke so a lokacin da suke so ba, to wallahi sai nan da nan za su juya su yaƙe ka. Yanzu su waye 'yan gaban goshinsu? Ka ce mun irin su Saudiya, Qatar, Dubai, waɗanda suke ji da su suna musu biyayya, to duk ran da ta kwaɓe wallahi za su dawo su dankare su, kuma za su yaƙe su. Wallahi za su dawo su dankare su yaƙe su. Kun ji na haɗa da rantsuwa, saboda su ba su da mutunci, ba su da imani, ba su riƙe alkawari. To kuma ƙasashen musulman da ya kamata in an juyo an ce za a yaƙe su, su shiga ciki a yi a gama, su kuma sun zama 'yan kallo, suna kallo ana cin zarafinsu, sun ƙi magana, sun ƙi sa baki. Sai ya zawo kansu da suke tunanin waɗannan ƙasashen musulman su dawo su ma su ce za su taimake su ko su sa baki a faɗin nasu. To wannan abin a fili yake, komai ta bayyana, kuma abin da yake zuwa ya dawo abu ɗaya ne. Ko yaya ka yi, ko me kake yi, wallahi su in dai abin da zai je dawo shi ne zai dawo, kuma dole shi za ka gani.
wannan yaudara a wurin waɗannan Yahudawa sanannen abu ne dolen dole, kuma wallahi sai sun yi. Kuma da yawa daga cikin ƙasashen musulmai sun kasa gane inda aka dosa. Bayan suna dankarin Iran, sauran ƙasashe suna kallo sun yi shiru ba? To wallahi a kwana a tashi su za a dawo a yaƙa, kuma Iran ba za ta yi magana ba. Abin da suke amfani da shi kenan divide and rule. Su raba kawunan al'umma saboda su yi shugabanci. Kuma shi ne hakikanin abin da ke faruwa. Sun raba kan al'umma daidai lokacin da ‘yan uwanku ne wannan kuna kallo ku saboda biyayya gare su, kun kasa fitowa ku nuna goyon bayanku ga ‘yan uwanku. Sai kuma can faɗanku ta haɗa ku da su, sun koma suna yaƙanku, su kuma ‘yan uwanku da suna kallo ana kashe su ba ku yi magana ba, su ce za su dawo su taimake ku. Shi ne babban abin da muke ta nuni zuwa ga al'umma su gane. Wannan saƙon ya kai zuwa ga manya-manyan shugabannin ƙasashen Larabawa su san inda ake dosa. Duk wanda ke da wani channel da zai iya isar da wannan saƙon, don girman Allah ya isar da waɗannan saƙon zuwa gare su su gane. Ba kawai bai sa ana kallon shi ba sai an tsikare shi. Kuma Hausawa sukan ce da rashin kira karen bebe ya ɓace, yana kallon shi zai ɓace amma ba zai iya kiran shi ba. Dole ne mu dawo cikin hayyacinmu, mu fahimci waɗannan Yahudawan yanzu fa wallahi ba ƙaramin shiri suke yi ba. Kawai yaƙi, su zaman lafiya ne fitina a wurinsu. Su fitinan nan shine kwanciyar hankali da natsuwansu. Saboda haka ba za su taɓa barin bayan Allah su zauna lafiya ba. Ko ta halin kakani wallahi sai sun kirkiro yaƙi. Yanzu haka kawai ana zaman lafiya, ba wani cacen baki ba komai. Kawai sun je defense headquarter. Defense headquarter ba. Cibiyar tsaron ƙasan gabaki ɗaya nan suka kai hari. Dole ne mu gane waɗannan Yahudawan, sannan mu ci gaba da addu'a. Waɗannan shugabannin namu da muke da su na ƙasashen Larabawa, ƙasashen Musulunci, wallahi abin tausayi ne, ababen tausayi ne, ababen a yi musu addu'a ne. Allah ya dawo da su cikin hayyacinsu su fahimci daidai. In mun tsaya mun tsine musu ƙara taɓarɓarewa za su yi, su ƙara zama wawaye a wurin waɗannan Yahudawan. To gara mu yi musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ya fahimtar da su daidai, su dawo cikin hayyacinsu. Su gane cewa in an taɓa ɗaya daga cikin ƙasashen musulmai, su ji su aka taɓa, kuma za su yi komai don su ba kansu kariya. Haɗewan kawunan waɗannan ƙasashen yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton da na sa, hoto na farko shugaban ƙasan Amurka ne, da na Saudiya, da kuma na Siriya. A gefe guda kuma ga hoton shi tare da Benjamin Netanyahu. Wannan duk shi nake nuna maka cewa tsakani da Allah 100% suna tare. Koyon baya 100%, amma abin da bai taka karya ba, wallahi sai su jiyo su yaƙe ka. Kuma daga cikin ɗabi'ansu su ba su da halasci. Da ka gama musu aiki suka ga daidai da sirrinsu, suka ga zai fita ta ɓarayinka, wallahi za su kawo da kai. Kai da ka gama musu aiki kawai kai banza ne, sun riga sun cimma burinsu, sun biya bukatansu, kai kuma ka zama kwanko, wallahi sai su kashe ka. Ba kai laifin komai ba. To ballanta na ka musu laifi, ko suna tunanin wani sirrinsu zai fita ta ɓarayinka, za su kawo maka hari. Shi yasa ko ta wani fuska ka kalla, wallahi tarayya da Yahudawa wannan ba shi da wani alkhairi. Duk ita inda za ka kalla, ko a ina ne, in dai tarayya da Yahudawa ne, wallahi ba shi da wani alkhairi. Kuma ka je ka duba tun daga tarihin duniya, duk inda aka je aka kasa aka tsare, aka nuna ana goyon bayansu, aka yaƙi wata, sai sun dawo sun yi backfiring, sun koma ga ƙaiƙayya, koma kan mashaƙiya. Kai da ka taimake sun, kai kanka sai sun zo sun zama barazana a wurinka. Kuma wannan misalan idan na rantse ba za a rasa guda 30 yanzu wanda za a zo a lissafa maka, tun daga kan ƙasan Libya, sauran ƙasashe nan duka nan baya, duk waɗanda suka goyi bayan su ƙarshe yadda ake ƙarewa kenan. Amma har yanzu wannan bai zama izina da ƙasashen musulmai da za su gane inda aka dosa ba. Muna fatan Allah ya mana ɗauki, ya dawo da mu shugabanninmu cikin hayyacinsu, su fahimci inda aka dosa.
Allah ka ɗaura su akan turba ta daidai, ka fahimtar da su gaskiya, ka ba su ikon aiki da gaskiya. Ya Allah ka sa gaskiya kuma ta cece su. Ya Allah ka kubutar da mu daga sharri da makircin waɗannan mutane. Ya Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu. Ya Allah ka maida musu da sharrinsu da makircinsu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.